jan kyalli ya haito. Na san da mai wallahi yanzu jan da haka na san da mai jan to yake. ya wanga baban zuga ya Allah banne in shi nan ba a wurin wallahi wallahi ba ba tahiri ne zan baka mai gaba shi muje na harati da Allah ba ina wallahi ba wallahi to ni na bi shi ba wai na san da wallahi ina yake a faru Ko da magana nake ne. Ana ji na. Allah ka haƙuri da Allah kai na aka ce musan da mai jan kyalle ko Ko da magana ji na. Akwai lokacin da aka ce na akwai wani wanda ake ce masa dodo baban zuwa kana ji na. wallahi ba ni na ba An ce ya daɗe yana nema na. Wai zai iya kara da ni kuma ni na san zaki ne mai kashe maka ne na ba. ya baka ne Na san ba zai iya haɗuwa da ni shi ya nuna cewa jarumi ne ba. Amma ko da yake ina fata Allah shi nuna min lokacin da za mu haɗu da shi. Kai ne ake ce madodo baban zuwa. wallahi ba ni na ba Yau zan nuna ma cewa zan nuna ma bambancin aya da tsakuwa ka gane. Zan nuna ma manufar abin da ake ce ma sannan mai jankyalle kana gina. Allah Ko ba ka gina kaga kana min wani kallo haka. wallahi karar kwana kanan nan ga wallahi wani su wuce wallahi Kai. karar kwana ne Kana wallahi jina ba na son dogon suru alamari na ba na son wani ya shiga sashen da nake ka gane na ce ka duka ko ba za ka duka ba ne zan nuna ma bambancin sannan mai jankyalle da zan da ba ne. Kana ji.